أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الإسلام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muna daɗa yabo da godiya ga madaukakin sarki da ya raya mu zuwa wannan lokaci a wannan yammaci mai albarka ya tara mu a wannan gida na Allah mai albarka. Muna a masallacin Gwallaga a nan babban birnin Baucin Mallam Yakubu Halifan Mujaddadi na wannan yanki. Yau kuma muna daren Lahadi 15 ga watan Shawwal, kar wanda yace mun 14, daren Lahadi nake magana, ba asabar ba. Daren Lahadi 15 ga watan Shawwal shekara ta 1438, wanda ya dace da 9 ga watan Yuli na shekara ta 2017. Mun taro domin mu karo da juna, mu fadakar da juna. Ba mu zo da sabon maudu'i ba, mun zo da abin da yake mun san shi, mun iya shi, mun fahimce shi, mun saba shi, amma kuma muna buƙatar kullum mu ƙara faɗakar da kawunanmu a kai shi. Takin maudu'in wannan muhadara, kamar yadda ɗan uwa mai gabatarwa ya faɗa, shine sunna jirgin tsira. Jirgin nan ne da muke roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa muna cikin fasinjojinsa, domin mun tabbatar da inda zai dire shi ne bakin ƙofar aljanna. Kuma duk wanda yake cikinsa zai shige ta insha Allah. Ya Allah ka samu a cikin wannan jirgi, ya Allah ka tabbatar da mu a wannan tafarki, ya Allah ka daɗa haskaka mana gaskiya, ka ba mu ikon bin tafarkinta, ya Allah ka gwada mana ƙarya ƙarara, ka ba mu ikon kauce mata. Sunnan nan da muke magana sunnar waye? Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da akwai buƙatar mu ƙara sanin wane ne manzon nan da ake maganar sunnarsa, domin ba za mu san darajar sunnar ba sai mun san wane ne mai sunnar. Ga wata jinginu, Annabi Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam shi ne fiyayye a cikin talikai. Idan aka ce talikai, kalma ce da ta fassara al'alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, ko? To sai aka ce menene al'alamin? Sai Fir'auna ya tambaya, Annabi Musa ya bashi amsa. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Yace waye ubangijin talikai? Yace shine ubangijin sammai da ƙasa da duk abin da ke cikin su da tsakanin su. Don haka duk abin da Allah ya halitta a sama yake ko a ƙasa ko a tsakanin su, a tudu yake ko a ruwa, a sarari yake ko a ɓoye, mutum ne ko aljani ko mala'ika ko dabba ko kowace irin halitta, mun san wannan halittar ko ba mu sani ba? To fiyayye a cikin halittu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah ne zaɓaɓɓe mafi daraja, da Allah ya zaɓa masa littafi mafi daraja, ya aiko shi ga al'umma mafi daraja da albarka. Sunan Allah ya haɗu da sunan manzo a ko'ina da ko'ina. A kowane lokaci Allah ya faɗi sunansa, to sai ya kawo sunan manzo a tare da shi, kuma ya ce shi ne fitilar da aka aiko ta haska duniya. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Fitila ce mai haskaka duniya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce rahama ne ga talikai, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Don haka Allah ta'ala ya gwama sunan manzon nan mai daraja da albarka
da sunansa ko ina idan Allah ta'ala yana maganar imani yakan ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila da Allah ta'ala yayi maganar wadanda ke cutata ma manzonsa sai ce innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا إن الذين يؤذون الله ورسوله ده سكي إزجلي ده الله سكي إزجلي ده منزل الله سي الله تقول أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم شيني كأيتتنها للتعدى الله تعالى يشاد رنسوا أكلسا idan Allah ta'ala zai kare shi ko ya bada labarin sa sai ya rantsuwa wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma ghawa yasin wal qur'an al hakim innaka lamina al mursalin nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun kafin Allah ta'ala ya ce wala sawfa yutika rabbuka fa tarda me yace kafin nan me Allah yace wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka ma qala Allah tabaaraka wa ta'ala a lokacin da ma zai maganan halayensa da dabi'unsa sai da ya sha billahi lazi yace wa innaka la'ala khuluqin 'azim lamu inna lamul qasam ce rantsuwa ce shi kadai ne wanda Allah ta'ala yace abi shi don asira wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagh al-mubin wannan manzo mai albarka mai daraja shine muke maganar sunnar sa to menene sunnar sa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce rayuwarsa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ayyukansa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce maganganunsa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce karantarwarsa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce dabi'unsa ka takaice sunnar manzon Allah ita ce rayuwarsa ita ce tafarkinsa Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya bin tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam abune mai matsayi a addini wanda yake tafi kafada da bin alqur'ani da Allah ya sauka masa shi yasa shi kadai ne wanda Allah ya bashi license na fassara qur'ani yace wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhi mun saukar maka da ambato don kawa mutane bayani abin da ka saukar masa ashe alhakimi da Allah ya dora ma manzonsa cewa ya bayyana mana darussan alqur'ani ya bayyana mana abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala yake so mu yi aiki da su a rayuwar mu don haka malamai ke cewa alqur'ani da kansa ne yayin nasi kan hadisi tunda shine yace a saurari manzon Allah shine yace abi manzon Allah shine yace ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa la tubtilu a'malakum shine yace in an bi annabi an bi Allah wa man yuti'u rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza shine yace duk abinda annabi yazo da shi a karba wa ma ataakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqu Allah inna Allah shadidul iqab don haka baka zama mummune sai kana mai cikakkiyar da'a da biyayya da amincewa ga hukunci da fatawoyi da bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi ba shi dacewa ba shi kamata ba ya daidaita ga mumini Allah da manzo yayi hukunci kan wani al'amari yanzu shi ko yana da zabi yace ba haka nake so ba zabin mumini shine zabin da Allah da manzo yayi kuma idan annabi yayi doka to dole ne sai an karbe ta
sai an yarda da ita kuma dole ne sai an mika waya kuma sai an ji dadin ta fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima don haka da an ce ku zo zuwa ga Allah ku zo zuwa ga manzon Allah idan ku mummunai ne to amsar ku ita ce labbaika wa sa'daik amsar ku ita ce sami'na wa ata'na Allah ta'ala ce innama kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun haka ayoyin alqur'ani sun bawa annabi tabbaci da garanti na cewa abin da ya duka daidai yake baya saba ma Allah baya saba umarninsa baya kirkira ƙarya ya jingina ma Allah mahalicci Allah ta'ala ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bi yamin thumma la qata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin don haka ya zama dole abinda annabi yazo da shi ai imani da shi Allah yace alladhina yattabi'una ar-rasul an-nabiy al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم لك تقيتي الله تبارك وتعالى دكان سني يأمرت النبي كرن تد متاني الدين يا كرن تد متاني الدين نيكما دا القرآن دا كما حديثي شيكما دا كرن ترسيتي توكو إسر da sako na zuwa ga jama'a ballihu anni walau aya wani zai ce to ai dai yana nufin ku isar da qur'ani sai mu ce to wannan hadisin kuma ya za kai da shi shi hadisin da yake isar da qur'ani shi ba za ka isar da shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a ku saurara an bani qur'ani an bani irin sa tare da shi qur'ani biyu kenan aka ba annabi qur'ani guda nawa ne guda ɗaya ne to menene irin alqur'ani sunna shi yasa yace yushikur rajulu muttaki'an ala arikatihi yuhaddathu bi hadithin min hadithi فيقول بيننا وبينكم كتاب الله عز وجل فما وجدنا فيه من حلال أحلل استحللناه وما وجدنا فيه من حرام حرمناه النبي ce nan gaba za a cin ma wani mutum yayi kishingide akan filon sa akan katifar sa yana shan ti ko yana browsing na internet a bashi labarin hadisi na yace tsakanin barkul littafin Allah ne ya ishe idan mun ga halal littafin Allah mu halalta idan mun ga haram littafin Allah mu haramta manzo Allah ce ala wa inna ma harrama rasulullah mithlu ma harrama duk abinda manzon Allah ya haramta daidai yake da abinda Allah ya haramta saboda me saboda yana da garanti wa ma yantiqu anil hawa baya fadin son zuciya akwai hadisan da annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsoratar da mu ga mutum ma lokacin da za a fara guje ma sunnarsa lokacin da za a fara kiyamarta yace mana qur'ani da hadisi tagwaye ne tare suke taraktu fikum shay'aini ku amraini lan tadillu ba'dahuma kitaballahi wa sunnati wa lan yaftariqa hatta yarida alayya al-haqq qur'ani da hadisi qur'ani da sunna tare suke tafiya kuma ba za su rabu ba har sai sun same ni a tafkin al-kausar wanda Allah ya darajanta ni annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta fadin falala da darajar masu daukar sunnonin sa suna yadawa yace nadara Allahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha wa hafizaha wa ballagaha fa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu wa rubba muballighin aw amin sami' wa rubba hamil fiqhin ghayr fiqh manzo Allah yace nadara Allahu ra'an idarukum Allah ya faranta fuska ya haskaka fuska ya sanya annuri ga fuskar
wanda yaji magana ta ya kiyaye ta ya rike ta ya isar da sakonta. Manzo Allah ce da yawa wanda zai dauki ilimi ya kai ma wanda ya tishi fahimtar ilimin. Da yawa wanda zai isar da sako ga wanda zai tishi fahimtar sakon. Da yawa wanda zai isar da sako da shi bai ma gane shi ba. Muradi dai a dauki sunanin manzo Allah a watsa cikin jama'a. Allah tabaraka wa ta'ala zai bada masu basira da za su fayyace da tantance da bada bayani. Haka ya ku ƴan uwana, ba za mu zama masu imani ba sai muna son annabi, sai muna girmama annabi, sai muna darajanta shi. Wannan shine abin da sahabbai suka fahimta a addini, wanda yasa suka bawa annabi darajar da babu wani dan adam da suka bashi ita. Amr ibn al-As yana cewa saboda kwarjinin manzon Allah da kaunarsa yace wallahi ban taba cika fuskata da kallon sa ba. Don haka da za ku ce in suka yi tashi ba zai iya ba. Wani yace ma sayyidi Abu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya son ku yake da manzon Allah, yace fiye da yadda muke son iyalan mu, fiye da yadda muke son ƴaƴan mu, fiye da yadda muke son kudin mu, yace kai wallahi son da muke ma manzon Allah ya wuce son da mai kishirwa a lokacin tsananin zafi yake yi ga ruwan sanyi idan ya gaso. Za ka yi mamakin wannan tunda shi ne wannan maganar lokacin da za a yi hijira. Ai shi ne ya halicci manzon Allah akan gadonsa a lokacin da takobi sama da 100 suna waje suna jiran su zo su yi ta'addanci. Yace manzon Allah ka kama hanya ne zan kwanta akan gadon. Akwai sau da kaunar da ya wuce wannan. Makiyakansu sun shaida sahabbai suna son annabi, suna girmama annabi, suna darajanta annabi. Zaid ibn Dathina lokacin da aka kamo shi za a yi masa hukuncin kisa. Abu Sufyan radiyallahu anhu lokacin bai musulunta yayi wani izgili, yace masa dan ya roki a bashi dama yayi sallah raka'a. Suka ce ga fili game da yayi sallah, yace wallahi yanda kake jin dadin sallah nan ba domin kada ku tuhumce ni da rakin mutuwa ba, ku dubi sadaukai na mijin duniya, ba zancen kuka, ba zancen sakin fitsari, ba zancen rugawa da gudu. An sake shi yayi sallah, yace wallahi yadda nake jin dadin sallar nan ba domin ina gudun ku zarge ni da jin tsoron mutuwa ba, da na ƙara. Yace amma ba komai ku zartar da abin da kuke niyya. Suka daddaure shi, suka shirya kashe shi. Sai Abu Sufyan yana dariya yace masa, ko kana sha'awar a ce Muhammad ne da ya dora ka kan wannan tafarki, shine za mu daure mu sake ka. Sai murmushi yace wallahi ba ni fatar ku sake ni ku fasa kashe ni, in dai a dalilin haka kaya za ta soki kafar manzon Allah. Abu Sufyan yace tabbi wallahi ma ra'aitu ahadan yu'azzimuhu ashabuhu ta'zima ashabi Muhammadin Muhammada. Yace na yi yawon duniya, na je wurin sarakuna, na je wurin masu daraja, na je wurin malamai, ruhbanawa na Yahudawa da Kiristoci, yace ban taba ganin mutumin da yaran shi, abokan shi, sahabban shi, almajiran shi suke girmama shi irin girmamawar da sahabbai suke masa ba. A ranar Uhud mata da yawa, ba wai maza ba, mata da yawa sun nuna rashin damuwa akan mutuwar mazajensu. An kashe ƴaƴayensu, an kashe ƙanninsu, an kashe gatansu, duk wanda aka ce an kashe su ce ina manzo Allah. Kullu khabbin ba'daka ya rasulullahi jala. Manzo Allah duk abin da ya faru in dai kana nan da ranka da lafiyarka hankalinmu a kwance yake. To wannan shine gadon da aka bar mana, wanda malamai magabata bayan wucewar sahabbai irin tabi'ai su Sa'id ibn al-Musayyib, su Al-Hasan al-Basri, su Ayyub bin Abi Tamima as-Sukhtiyani, irin su Abdurrahman ibn Mahdi, gangaruwa ga su irin su Imam az-Zuhri, su Hammad ibn Salama ibn Dinar da ire-iren su, har a gangaro ga su Malik ibn Anas da Shafi'i da makamantansu. Kowannen su abinda yake wato abinda yake na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa abu ga misali ne. Akwai wanda a cikin su yana karanta hadisan manzon Allah sai shauki ya kama shi. Ayyub bin Abi Tamima as-Sukhtiyani in yana karantar da hadisi sai hawaye suna fito masa,
saboda shaukin manzon Allah sai ya sa habar rigarsa yana goge hawa yana ma a shidda zukam kai mura tana da tsarguwa kun ba mura ce ke damun sa ba baya so a gane dalilin da yasa yake kuka sun manzon Allah ne ya cika zuciyarsa da shauki da buƙatuwar haduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan sune manzon Allah ya faɗa a hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu wanda Imam Muslim ya ruwaito da yake cewa daga cikin al'umma ta akwai waɗanda suka fi kowa ƙaunata kuma su ba su ganni ba manzo Allah ce amma ɗayan su yana fatar da zai ganni koda wannan ganin zai sa ya rasa duk abin da ya mallaka a duniya ciki har da iyalansa ya ku yan uwana malamai sun yi bayanin irin wannan so da ake ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a rasa har tsawon tarihin duniya masu yin sa amma fa yana da alamomi to in ka san wa'annan alamomi sai ka auna kanka shin ni ina cikin masoyan manzo Allah ko ba na ciki duk yanzu da na ce ina masoyan manzo Allah su daga hannu eh ashe ba su da yawa kowa ma zai ce ni masoyan manzo Allah ne ko ba haka ba to amma in aka zo aka dora mu a sikili shi wai ko gaskiya ne mu masoyan nasa ne malamai suka ce abu na farko a samar da irin wannan ganin kima da darajar tawa ta annabi a zuciya kamar yadda Allah ta'ala ce li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wannan duk annabi ne wa tusabbihuhu bukratan wa asila shehu ubangijin annabi ke ku darajar tashi ku taimake shi ku girmama shi to ita girmama wannan tana da alamomi a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin alamomin da ke bayyana girmama da suke masa akwai abin da ake bayyanawa cewa in suna zaune a gabansa saboda irin natsuwa da suke da ita kamar tsuntsu yana kan bisa kan ɗayansu kuma baya son ya tashi ko gyara zama kai ai bai tashi ko ba ka ba suna natsuwa ba sa iya daga kai su cika fuska da kallonsa ba sa daga murya sama da tasa Allahumma illa mutanen karkara da suke zuwa waɗanda ladubban addini ba su riga suka ratsa su don haka ba kauye zai zo daga karkara ya biyo ta bayan darmin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya Muhammad manzo Allah ce masa ha'um manzo Allah saboda rahabarsa sautin ka in ya wuce na manzon Allah ka shiga uku to in suka daga sauti sai annabi ya daga sautin sa sama da nasu amma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yi masa salati na daga cikin gino mashi kuma wanda yaji yawan yi masa salati shi yafi kusanci da shi a aljanna sannan ba kasan manzo Allah sai kana son wa'anda yake so yake kauna duk mutumin da ya rayu a duniya yana da masoya haka ne ko ba haka duk duniya mutum dole yana da waɗanda su yana so suna kauna su kuma yana tare da su to dole ne ka zamo kana kaunar iyalansa dole ne ka zamo kana kaunar danginsa dole ne ka zamo kana kaunar almajiransa kana kaunar surukansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba office office a cikin littafin alkaki da ruwan zuma na ka kusan office 20 wayanda ya asani mu mutane shi ma yana da ministry sai ba yana da wanzami ba ba yana da ladani ba ko ba haka ba ba yana da jakadu ba wayanda yake aikin su garuruwa da sauransu ba yana da abokan sirri ba irin su Huzaifa da yake ce masa azintu laka an tadkhula fi dari wa tattali'a ala siwadi hatta anhak Huzaifa ne maka izini ka shiga gida na duk sanda kake so kuma na yarda ka kalli kowani sirri na matsayin ban dakatar da kai manzo Allah ya raba ofisoshi daban-daban yana da surukai yana da yan uwa yana da dangi yana da masoya wayannan su suna cikin alamun son manzo Allah sanan daga cikin alamun son manzo Allah shine son sunnarsa son rayuwarsa bibiyar labarinta daukar darussa na aikatawa a cikinta kullun kana da awar kana son manzon Allah in an ce maka ƴaƴansa nawa ma baka sani in an ce maka wace irin siyasa ce ya aiwatar tsakaninsa da masu mulki na zamaninsa baka da abin cewa in an ce maka ya salon jagorancinsa da almajiransa yake kuma baka da abin faɗa duk wani abin da kake a rayuwarka manzon Allah ya taɓa yi irinsa
duk wani yanayi da ka taba shiga kowani iri ne in na dadi in na ciwo in na farin ciki in na damuwa in na daukaka in na wahala in kai dan gudun hijira ne in kai maraya ne kowani hali ka shiga annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba shiga wannan hali ne mataki ya dauka idan kai shugaba ne idan kai talaka ne idan kai malami ne idan kai almajiri ne idan kai mai hali ne ai lokacin da annabi ya dan samu zarafi in kai dan kasuwa ne annabi ya taba yin fatauci in kai makiyayi ne annabi bai taba yin kiyo duk abin da kake cikin sa akwai shi a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam to karatun wannan rayuwar da kwaikwayonta da taimakonta da kariyarta wannan Allah ta'ala ce wayansuruna Allah wa rasulahu yana maganan ansar mutanen Madina للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون سنتي مكم الله دمج يا ذاك تيمك يا الله كل ذاك باشي الدين سن ذاك تيمك يا ذاك تيمك من زو الله بذاك مسا سنة سچي ذاك تيمك تيمك يتا كباتا كاريا kuma wannan shine abinda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi daga cikin alamomin son annabi sallallahu alaihi wasallam akwai gaskata duk abin da yazo daga wurin sa ba tare da jayayya a matsayin sa na ma'asumi wanda baya tuntube baya kuskure balle ya ƙarya akwai girmama ita sunnah wadda ita kanta wahayi wannan nukta yana da kyau mu fahimce ta domin sun bayyana suna cewa mun wuce matsayin hadisin annabi mun wuce da hadisin annabi inda wato mun wuce matsayin sa da shi ma'ana mun kai shi matsayin da bai kai ba suka ce shi yasa hadisai suka zama fitina suka zama virus haka suna kira a jefa su bola hadisi wahayi ne kamar yadda Qur'ani yake wahayi hadisi saukar da shi Allah ya yi ba inji ne ba inji Allah Allah tabaraka wa ta'ala yace walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hamma ta'ifatun minhum an yudilluk wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurunaka min shay wa anzalallahu alayka الكتابة والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما وأنزل الله عليك الكتابة والحكمة ألا يا سوكا مكا للتافي والنكينن والحكمة نكينن أنا شيني بيانا دي إمام الشافعي تكي رسالة صح وكانت وانا رسالة الشافعي أئر وانا زامني na kokarin tsokanar sunnan manzo Allah yana rike kowane dalibin ilimi ya tabbata ya karanta risala ina liman wannan risala a samu wani gogaggen malami matashi ko na tijiro Allah ya sa ta a wannan masallaci risalatul imam shafi tana da kyau kwarai da gaske a cikin ta yake bayanin wannan ayoyi da suka zo da maganar alkitabul hikma yace malaman mu magabata sun duba suka ce duk inda Allah ya yi maganar alkitab ya hada da hikma yace to hikman na ita ce sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ce wazkuru ni'matallahi alaikum iz anzala alaikumul kitaba wal hikmata ya'izukum bih wattaqullaha wa'lamu anna Allah bikulli shay'in alim anzala alaikum al kitaba wal hikma ya sauka muku qur'ani ya sauka muku hadisi manzo Allah ai ko shi akai da hadisi ba radin ka sani ke fada لقد من الله على المؤمنين إذ بعث مما نبعث يا تاير يا أيكو أرسل إذ بعث فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياته ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ألا أيكو شيء يكرن تدمو هديسي بقرآن كأيك أيكو شيء يكرن تدمو بقى كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة كما أن إتت السنة الله ذا النبا باسو كي لتاكي كوي يكي باسو با ينا دا وحي يكي أن تبتي دا يكي باسو ما يبين لتاكي دا صورا أبين دا بابو هالتاكي كيسا الله يتيما النبي إيسا
وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل بكا شيما النبي عيسى ده تاشي حكمة ده الله تعالى يباشي كما يفعل هذا آل إبراهيم يأتي أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بربك وكفى بجهنم سعيرا وهكا آل إبراهيم سواء آل إبراهيم duk annabawan da suka zo bayan sa domin tunda Allah ta'ala ya ku annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam bai saki aiku kowa ba sai a gidansa ya bashi da Isma'il Isma'il na ya bashi wani da Ishaq ya bashi Jika Yaqub duk annabawan da suka zo bayan Yaqub zuri'an Yaqub ne tun daga Yusuf da ƴan uwansa 11 bisa kaulin da ke cewa sune al-asbaq wanda Allah ke magana da su annabi Salih da su annabi Hud da su annabi Shu'aib da su annabi Musa da su annabi Isa da duk waɗannan annabawan su annabi Zakariya da annabi Harun duk jikokin annabi Ibrahim sai can ƙarshe sai aka waiwaya gidan annabi Isma'il sai aka dauko daga gidan Kinana daga gidan Kinana sai aka shiga gidan Banu Hashim daga gidan Quraika cikin Quraish Fihr ibn Ghalib daga gidan Fihr ibn Ghalib aka shigo gidan Hashim ibn Abd Manaf daga gidan Hashim aka dauko Muhammad ibn Abdullah zababbe dan zababbu ke shi sai yace inna Allah astafa min waladi Adam Isma'il wastafa min waladi Isma'il Kinana wastafa min Kinana ta Quraish wastafa min Quraish bani Hashim wastafani min bani Hashim zababbe ne dan zababbu فأنبأ النبي القرآن دومين يهكونج بابين تلاوة كوي إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس ستي بما أراك الله لكن ونزل زوجة النبي أنا اجتهادي سمت إيه اجتهاد الناس دقاء الله لي من شوائي من سوك المكة للتابي لتحكم بين الناس دونك يهكونج سكان متاني بما أراك الله da abin da Allah ya gwada maka saboda inda zai ijtihadin ya zama ba daidai ba yanzu nan za ce masa afallahu anka lima azinta lahu hatta yatabayyana laka alladhina sadaku wa ta'lamu kan saboda ijtihadin manzon Allah ma ma'sumi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam sukan zo da wani rubutun hadisi